فاتبعته عزمه وعدله وعمله كان لأنفسكم ومن يوق شر نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور عليم عالم الغيب وشهادة العزيز الحكيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون yau 22 ga watan 1 shekara ta 2021 muna cikin suratu Saba'i aya ta 23 kenan zamu tashi yau insha Allah aya ta 23 wadda ta kori ce to kenan to kafin tashi akan aya ta 23 gobe in Allah ya yarda shine karatun daura wanda za a yi ƙwarya-ƙwarya in Allah ya nufa za mu tafi daga nan in Allah ya yarda kamar ƙarfe 4 in Allah ya yi zuwa sannan sanarwa ta biyu akwai Mala Abdullahi Rijiyar Lemo Allah ya bashi haihuwa ya ce bayan karatu a yi masa addu'a ni kuma in gyara mai a yi mana addu'a mu ma da namu suka girma Allah ya shirya mana sai dai na mance mace ko namiji dai Allahu alam to Allah ya raya mana su a cikin musulunci a irin musuluncin da Allah yake bukata ba wanda mutane suke so ba sati na gaba rana ita gobe in Allah da shine karatun unguwar bawa in Allah ya yarda sannan akwai wata sanarwa da na samu jiya kuma a iya tunani na da basira ta da bincike na abin yana da amfani a sanarwa ta zo daga wasu mata waɗanda suka kirkiri wani abu kuma suka yi tunani mai amfani cewa a yanzu rayuwa ta zo kusan da maza da mata kowa ya buɗe WhatsApp da inda ya dosa da abin da yake so ya ji yawanci ma baɗala ta fi yawa to matan almajiran ƙur'ani wasu kan shawara cewa za su buɗe WhatsApp matar da mijinta bai iya koya mata karatun ƙur'ani ƙira'a za su koyar da ita a wannan WhatsApp ɗin mata zalla kuma suka shirya abin don su idan matarka tana da babban waya maimakon ta yi ta gano babban laifi a ciki ka shigar da ita a koya mata karatu in bata iya ba ko baki ko masara insha Allah to kaji ko ta iya ta dora sai naga wannan tunani na wannan mata tunani ne mai amfanin gaske daga cikin dokokin da suka ce idan sun buɗe WhatsApp din kar wata mata ta turo wani abu gaskiya ba su da bukata kada wata mata ta maida dandalin gaishe-gaishe a koya miki Qur'ani mai bukatar baki a koya mata mai bukatar fasara a koya mata sannan doka ta biyu ba a bukatar namiji a cikin harkar group din sai dai ka bada lambar matar waya ka amma lambar ne matarka a sa ta in kuma ta koshi da karatu shikenan sai ta je ta ganin abin da ya kamata wanda ya mata daidai a cikin WhatsApp din to wannan tunani ne mai kyau ka san duk abin da yazo duniya mu ne muke mai da shi alkhairi ko sharri shi yasa wata aya ma da tazo kafin abin ya zo sai ce alamtara ilal ladina baddalu ni'matan lahi kufran wasaw ni'mani in kana jin qur'ani qira'a da fassara kuma azaba ne in kana jin sabanin haka saboda haka wannan tunani na wannan mata yayi sun kyauta kuma haka ake so idan wasu na can na kada kade dare-dare a wasaw da kallon badala su kuma su karanta Qur'ani a ciki kuma kamar an dauke maka wani aiki matan da ka kai damar da ka saiwa matarka waye da za ta waso to in ka tafi gashi ana koya mata firi sai dai ran da gari yake wannan bai hana ba mai koyawar kuma ka taimaka mata da nadata koya yake wannan gaskiya tunani yayi kuma wannan an dade ana san shi ma tunanin marajan da dogayen da gajerun ma duk bai kawo ba sai yau kowa gaba ne sannan akwai dan uwa wanda yau kwana 5 ko 6 kenan malam Buniya Dreba wanda Allah ya rasuwa a hanyar birnin Gwari wanda suka ji sun ji wanda kuma ba su ji ba yanzu sun ji
to shi kuma ajalin sa ta haka yazo bai taka ba bai barar ba yana tafiya a mota wasu suka harbe shi direban babban mota ne to kowa dai yana kan hanya dama duk wanda yazo duniyan nan Allah ya gama da shi a hanyar lahira yake sai dai wani wanda ya riga ka dogon taku ya riga ka kawai amma kowa zai tafi sanarwa guda biyu ta karshe shine akwai malam Bashir mayan kaza a daura masa aure ranar Lahadi karfe 8 a nan titin Jajira jibi kenan gidan makarantar malam Sa'adu kuka mai cakwaikwai wato in Allah da jibi karfe 8 wanda shi ma matarsa kwanan nan ta rasu yanzu ne za a mai da wata Allah ya sa kuma ai zaman musulunci da ita din sannan waccan Lahadin ne mai zuwa ita kuma da rata ma dai malam Idris shi ma a titin Jajiran za a daura mai aure shi kuma karfe 10 na safe ga wanda Allah ya ba iko wadannan su ne sanarwa a yanzu haka za mu kama karatu a inda muka tsaya li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina Allah ya ce wala tanfa'u shafa'a wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la hatta idha fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu bali ceto bai amfani inda hu a wajen Allah in dai an je da kayan laifi illa liman azina lahu sai ga wanda Allah ya wa iznin amma ka riga karanta alqur'ani gurgudan hali kada wani ya zo ya baje maka riga ya ce ya baka aljanna shi ma ba a bashi tashi ba bai san hanyar ba wato ina ganin kamar akwai renin wayo ma a cikin irin wannan harka yanzu kamar dogo in ya zo mun tashi karatun ne ya rada mu a kunne ya ce gobe zan baka miliyan 100 da Allah nan yadda saboda mai bazan yadda ba saboda bai taba ganin ta ba to hanya aljanna fa kai baka taba gani ba ni ban taba gani ba kai ba ai wahayin an baka ba haka kawai sai ka zo ka ce wai zaka bar aljanna to ai ma idanin an baka taka ai wanda ya samu shi yake kyauta ba wanda ya rasa ba to kai baka samu ba ni da kai duk ba wanda ya samu ashe Allah da yake magana cewa a duniya kada ai maka shigo ka san cewa ake yi ka biyo za a dauke maka laifi wallahi bil kadaya ko Allah cewa ma hum bi hamilin min kadaya ko mi shay'in ku zo ku bi mu in dai halaka muka dora ku to in an je lahira duk abin da Allah zai yi zai hada ya muku duka ka ji ra'ayin nan gaba kada sai cewa ta iza fuzi'a an qulubihim za a kai lokacin da fuzi'a za a kawar da tsoro an qulubihim ga zakatan masu imani ka san tashin kiyama Allah ya ce akwai tashin hankali sai Allah ya ce banda masu imani to an kawar da tsoron nan gefe sannan a tambaye su qalu ma za qala rabbukum za su ce to me ubangijin ku ya gaya muku kuma qalul haqqa za su ce gaskiya ne qur'ani Allah ya gaya mana kuma gaskiya da gaskiya ne wa huwal aliyul kabir Allah shine mai daukakar daraja alkabir mai girman daraja to amma a yanzu a duniya ce maka ake qur'anin bata ne in ya zama bata ne to ba gaskiya bane kuma kuma abin mamaki wace mutum yace wai a bai ce bata bane to baka ce bata bane mutum ya karanta qur'ani ya aikata ka ce bai san annabi to ya zai a karanta wannan littafin a ce ba a san annabi kuma bai zama bata ba sunan shi bata kawai a gurin ka shine zancen kawai sai Allah ya ce to idan suna wannan kazamin zanci cewa shi din ba shine haƙa ba ba shine gaskiyar ayau ba ga tambaya kai musu mana qul ma yarzuqukum min as-samawati wal ardh qul illah wa inna awiyakum la lahudan fi dalalin mubin قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون yace kul tambaye su manyar zubukum yanzu mun ji wake azurta ku mina samawati wal ardi daga arzikin ruwan sama zuwa ƙasa da take fudda tsuro idan akwai wata amsa da dan adam ya isa ya ce ba Allah bane kai qulillahu ga ya musu Allah ne idan har banda dan adam dan tawaye ne na ƙarshe yau ko a duniya mutum ya dauke maka ci da sha da sutura da kudin magani in baka da lafiya ya zama wannan mutum shine ba za ka yi biyayya ba ka tabbata baka da hankali Allah ya dauke maka yi maka ruwa yi maka tsuro ka ce tsiran ka kwanta a ƙasa Allah kuma kai kwance kwance ka ce wai littafin Allah ma ba abin kirki bane a ciki yace wa inna awiyakum to in ku haka ne
mu da muka yadda cewa sama da ƙasa arzikin gaba ɗaya daga Allah yake zuwa, ba wani mutum da ya isa ya bude baki ya ce nike muku ruwa. Yana yi haka ma za a yi wajen da wannan rashi, an san ya samu matsala. Yace wa inna aw iyakum, to in ku haka ne mu ko ku la alahudan, dole akwai wanda yake kan daidai kan shari'a. Aw fi dalalin, kuma akwai wanda yake cikin kata mubinin fafili. Idan har mutum da wanda ya dauki nauyin rayuwarka ya zama shine abokin fadanka, da wanda ya dau nauyin rayuwarka kai kuma ka zama shine wanda kake biyayya, dole cikin mutanen nan biyu akwai wanda bashi da hankali. Allah ya ce kulka ga ya musu la tusaluna ma ajramna, ba fa za a tambaye haka ke la tusaluna amma ajramna, ba za a tambaye ku abinda muka yi na laifi ba. Tunda kaddara mun bin Qur'anin bata ne, batan akan waye ke ne, ba kanmu da muka bi ba. Wala nus'alu, mu ma ba tambayan mu za a yi amma ta'amaluna, game da abin da kuke aikatawa ba. Ba tambayan mu za a yi amma ta'amaluna gaba, idan an je lahira wato akwai wannan matsala mai girma. Sahabi na annabi aikin da ya fashi yayi wa kansa, amma yanzu sai a zo ka dinga jingina da dogaro da cewa ai sahabi wane yayi kaza, shi muka rike, shi fa ya rike Allah yayi aiki, kai ma fa sai kai naka aikin. Tilka ummatun adkalan ne. To amma yanzu tunanin mu kawai, idan zuciyata ta ji tana son sahabi wane shikenan, ni sai in shantake ba aiki, sahabi wane aikin sai sai kai naka kai ma. Shi yasa ce ranar lahira ba za a tambaye mu laifin mu ba, kuma ba za a tambaye ku namu ba. Qul ga ya musu rannan fa yajma'u bainana, qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwa al fattahu al alim, qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka akalla bal huwa allahu al aziz al hakim. Yanzu da ranar lahira wani ne zai yi hisabi ba Allah ba ya kake da to, wani kuma a ce ba annabi ba, talle yajma'u bainana, ga ya musu ya jama'u bainana, ubangijinmu zai tara tsakaninmu mu da ku, da wanda ya ce Qur'ani bai ishe shi addinin ba, da wanda ya ƙaryata, da wanda ya gaskata, duka za a haɗu gaban Allah. Kuma inda take da daɗi sun ma yaftahu bainana, Allah zai hukunci tsakaninmu. Da kai za a ba hukunci da mun shiga ɗari-ɗari, kuma Allah ba zai zalunci ba, bil haƙƙi zai yi hukuncin da gaskiya. Wa huwal fattahul alimu, Allah shi ne mai hukunci, alimu shi ne masanin wanda ya daidai da wanda bai daidai ba. Shi yasa a addini ka daina yin ɗari-ɗari a kan aikin addini, ba wanda zai maka hisabi a lahira sai Allah. Yawa idan ma ka ce wai a'a, bari dai kai wani abu domin ka daɗaɗa mutanen duniya, in an je lahira wallahi ba wanda zai maka hisabi, hisabin dai na hannun Allah. Hisabin su na duniya su fitar da kai daga musulunci, su fitar da kai daga cikin mutanen kirki, shirme ne da shi da ihu duk ɗaya. In an je lahira ba za su ce to Allah ba mu hukunci ba, mutanen da mun gaya musu a duniya sun ki. Allah ne mai hukunci, ka sa ido mu sa ido. Idan Allah ya ce na saukar da littafi kun aikata wutar zankai ku shikenan, sai kai ta dariya hakunni. An saukar da littafi ka ƙaryata ka bijire ka ce bai ishe ka ba, Allah ya ce tafi aljanna, kai ma sai kai ta dariya, ba sai ka jira ranar ba. To me abin rigima a ciki? Kulka gaya musu aruni allazina alaqatun bihi, to wai ku nuna min waɗanda kuke jonawa da Allah a matsayin shuraka'a, abokan tarayya, ku nuna me suka halitta ne? Sai ce kalla, duk wanda ka rike ba Allah ba shi ma bukata yake, ƙarshe ma da faraka yake ba. Wai a ce zai baka la'a, in an je lahira zai baka aljanna, a duniya kuma kake bai sadaka ya yi awon masara. Ka ina ga kai basiran nan ta dan so ta yawa, a duniya fa kuke mai awon masara, amma ya ce to ku jira lahira, mu za mu yi gaba da ku, ku yi gaba da su a ina? Bal Allah ya ce ko kusa, wallahu rika Allah, Allah shi ne al-aziz kawai, al-hakim kuma shi ne mai hukunci. Yanzu idan aka ce mutum ba shi zai hukunci ba, to na me kuma? Ai kai baka da matsala da shi. Mai hukuncin nan ya ce shi zai yi kayansa, kuma ya ce ga littafinsa, to da me zaka ji tsoron wani abu kuma? Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. كدوبنا آية كيو تيو ما أرسلناك إلا كافة للناس من تروك كي النبي القرآني قد كانوا متاني
alama tambaya a cikin wannan ayar ka natsu da kyau kai wa kanka adalci ka juya tambayar wai annabi da yazo sai ya zama ya tsara wa mazhabobi addinin gabashin duniya daban na yamma daban na kudu daban na arewa daban ga kungiyoyi yazo ya raba mu inda haka annabin nan yazo fa to da bitina bai hada a ce dai wannan kungiyoyin kakaf a ce annabi ne ya raba su kai dan kaza ne kai dan kaza ne kai dan kaza ne ya fitina ce duk al'ummar da suka zama kashi kashi ba hadin kai fitina ta zo cikin al'umma annabi annabin kowa da kowa ne kuma ya zo maka da sakon guda ɗaya in ka aje qur'anin ka aje annabi labari kuma ya sha bambam kuma shi annabi ya zo ne ba dan ya ce kai abin da kaga da mai saka aljanna ba yana maka albishir akwai aljanna in kai aiki da sakon da nazo wa naziran ya ja kunnanka ya gargade ka akwai wuta amma walakin na kasaran nasu har yanzu mafi yawancin mutane la ya'lamun ba san annabin ba kuma ba san shin ba suna kan mun yadda ka sani amma aikin annabi a ce annabi wai shi da zai ce tanka kaddara wani abu guda ɗaya fa kai wa kanka hisabi wai shi da aka ce annabin ga mabannata can ga barayi can ga mazinata ga suwa ne ne ga suwa ne ne azaba tai azaba ya fidda su a wuta shi a duniya annabi yayi wannan aikin dan me yake saboda gudun fa kai da ya shiga can gurin kai ko ce ake in ma kai zaka tafi can kuma ka san din rashin hankalin mutum ba zai alakanta annabi yayi bannan ba to zaman ka lafiya kai ma yi kokari ka rage ba a ce 100% ba amma dai ya zama dai ko 70 cikin 100 ne dama ba wanda ya cika tara ko kuma tara yake bai cika 10 ba inji Bahaushe wai idan kai musu wannan labarin cewa to annabi ya zo yayi muku albishir yayi muku gargadi wai kuluna sai ce to da Allah wai tashi kiyama ne mata hazal wa'adu yaushe ne wannan alƙawarin zai tabbata in kuntum sadiqina in kuma shi abin da yake so kawai a ce saura shekara kaza kuma da Allah ya ce shekara kaza din ma wallahi sai an kareta shi yasa duk abin da dan adam ya nema na karan kansa ka kafa masa hujja to duk wata aya da zai nema ta hujja to an faɗi ayar da duk wannan sai ya ce la kalqu samawati wal ardi akbar min kalqin nas ko to in ka nemi adadin rakawai sai na ce to ga sama da ƙasa shine mai qur'anin nan yayi su la kalqu samawati fa wal ardi akbar min kalqin nas ka duba ga duk irin basirar dan adam ga kwakwalwa ga tunani in bai lalace ba ga sanin ya kamata amma sai Allah ya ce to halittar sama da ƙasa tafi abun mamaki idan ga mutun ya kalli sama ya ga ƙasa bai yadda da abin da Allah ya faɗa ba to kuma inna lillahi labarin yayi ne sai ya ce qul lakum ga ya muslimi adu qul lakum mi'adu ya min la tastakiruna an sa'atan wa la tastaqdimun وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين تضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين يأتي ويقولون قل لكم ميعاد قيام سأقوي القول yana nan an muku yaumin nainin da la tasakiruna an sa'ata in yazo awa daya Allah ba zai daga gaba ya jinkiri ba kuma duk abin da za a yi a duniya ko me za a yi na sabon Allah yace wala tastaqdimuna Allah ba zai wala tastaqdimuna ba za a gabatar da ku ba kafin tashin kiyama shi yasa zaka ana tabannar kamar Allah ma bai san ana yi ba a kashe a kwace a kashe jariri a yi zina a kashe wanda aka haifa ai komai Allah ya shiru yace to idan adadin ya wato adadin tashin kiyama bai ba Allah yace ba zai tashe ta dan kanna ko ba lalle ya san dai za ku yi ku gama ko kuma kamun yana gaba wa qala allazina kafaru duk waɗannan ayoyi da nuni da Allah yake maguzawa suka ce kai lan numina bi hadzal qur'ani abadan ba za mu yadda da zallan wannan qur'ani ba yanzu kai kai da hankalinka a ce qur'ani kadai kaji waɗanda kake koyi da su kuma su ma sun ce bihaza haza ismul ishara lil mufradi muzakkar alqur'ani musharun ilayhi majruru sai suka ce to gaskiyar magana bari mu ga maka yanzu dai ka zo da qur'ani kana ce mana an yi at-taura qur'ani an yi injila wala billazi baina yadayhi abin da ya wuce gaban sa ma in dai na Allah ne ba za mu yadda ba
subhanallahi kisa dukkan din da za a yi wa Allah dama kwaikwayo ne kuma ta abin nan cewa ana so ai bature ba iya ba bannar ma kasa akwai wayewa ba cikin wata to mu irin galatin ma da ake wa Qur'anin da habaicin ba amma iya ba abin kunya ne ma kawai su wadancan kawaye suke abu amma wani galatin da kake gani ana Qur'ani shi mai yin yana ganin kamar ya waye sai kaga soko ne kuma yace walau tara idin zalimuna da zaka ga lokacin da wannan azzaluman da suka ce sun ci laya in dai Qur'ani ne su yadda da shi kai ba shi ba ma in dai Allah ya saukar da wani littafi a baya sun ƙaryata shi maqufuna inda rabbihim Allah ya ce ka jira kar kai gaggawa akwai ran da za a gurfanar da su a gaban mahaliccin su dan nan fa ga malamai ga mabiya ga malamai ga almajirai yarji'u ba'dhum ila ba'dil qawla juna na jefa juna magana suna ta malam wani kai ka cuce ga kuma aya yaqulu allazina tur'ibu wadanda aka rena ka ji fa qur'ani yanzu ba a rena ka ba a ce Allah ne maka sama ye maka kasa ye uwarka ye ubanka ga qur'ani a ce in ka bi qur'ani ka lalace ba a rena ka ba anya kuma in je ka buɗe min jari a kasuwa in ce insha Allah sutura wani yazo ya ce wallahi ka rika rena shi in ya baka doka kanka bi saboda me ba za ka bu ba ga makiyinka ne wannan me baka yawo shi yasa a nan gurin sai Allah ya ce wadanda aka rena ai an rena ka reni ma na ƙarshe a ce maka wai in ka bi alqur'ani baka san annabi wallahi an rena ka to ga ranar wadanda aka rena za su ce walil ladina takabaru wadanda suka yi girman kan laula antum ba dan ku ba lakunna mu'minina da mun zama masu imani kun cuce mu kuma ranan na zuwa qur'ani bai faɗa a ga safanin haka sai an ga ranar lalle idan ba ku gaya wa na tare da ku gaskiyar lamari ba wai menene ne matsalar matsala fa guda ɗaya ce kar ka gaya wa mutane gaskiya dan unguwan da suke maka a hanyar almajirci su rena duk bai wuce wannan ba amma zo an gaya to ka can an yi badala ka je kana kumburi a wurin ramalan gidan wani ne aka yi sauka to bari mu je dai tunda a gaya wa malam wani gaskiya ba kada a je samga ba amma a gaya masa gaskiya ba haka musulmi yake yi ba to anan gurin rigima ta kauri tsakanin wanda aka rena aka ce musu Allah badda su yake kuma shi ya halice su da kuma manya qala allazina takabaru qala allazina takabaru lil ladina tud'ifu ana nusaddadnakum anil hudi ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin qala allazina وقال الذين تبعوا للذين تكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وقال الذين تكبروا وأنا سكي جرمان كان ka san wani ba wai ya kai matakin malamin bane yake girman kan bai fa kai ba amma hakan da yake lalacewar aji ne wani na nan kasa shi yake kallo shine gyarare nastakbaru lil ladina tu'ibu za su cewa wadanda aka rena din suke cewa anahana sallallakum mu za ku yoshe gantaka yanzu mu muka tare ku anil huda kar ku bi shiriyar Allah din mun taba ce muku kar ku bi qur'ani ba da ja'akum bayan ya zama ku kuma an yi haka ba wallahi an yi haka yanzu duk irin badalar da za a yi ba za a kori mutane kar su zo gurinka ba amma ce musu ga qur'ani yanzu ka ji ka shede da zara ido ka ga mutum yana jajayen idanu kuma da matsiri na gaya maka so dai baka ji ba wannan sai qur'ani ya san da matsiri mun nan ji kun yi da san matsiri qur'ani ma ban da matsiri kaji anhana sadallakum anil huda wai yanzu mu za ku ce mun hana ku din shiriyar Allah ba'da ija'akum bal qariya kuke mana kuntum mujrimina dama kowa tsatsu ne kawai to yanzu dan Allah babu reni mutun yazo ya same ni ya ce kai ta zagin constitution din Najeriya musamman ma kaga yan sanda ko sojoji ne rani ba ba zagi ba ma to yo kasa ka dinga musa shi ka ce qariya ne constitution qariya ne ba za fa a yadda ba amma ka duba yadda suke qur'ani irin wannan wulakanci kai qur'ani ka ce da qur'ani za ka yi ibada to
naji bazan ibada da Qur'ani ba, me amfanin sa? In dai ba za a yi ibada da shi ba, me amfanin sa? Shikenan amfanin sa na iya karantawa, shikenan idan taro ya samu suna ne daurin aure ne, inje ce rabbana ajillana ajillana qiddana qabla yawmil hisabi, shine amfanin Qur'ani. Wa qala allazina turifu, wadanda aka rena aka mai sa karkaru, za su ce wa lillazina takabaru, manya manya, bal kune makaryata. Wallahi akwai rana, duk girman malami da kake gani a duniya in bai nuna maka gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi ba, sai ka nuna shi ka ce makaryaci ne, duk furfuran sa kuma har zagi ma tana nan gaba tsinuwar. Wasu suka ce bal ƙarya kuke su malam babba, makarul layl wan nahari, akwai makircin dare da rana ma da kuke mana, ka kalli karatun nan, wata shiryayyen ma sai da daddare kowa ya da a ce to akwai mutum gidan malam karami ranar Lahadi, ka san abin ranar Lahadi ranar kiristoci ya fi bal makarul, ka ji Qur'ani fa, shi yasa shi Qur'ani da an zo ana wazi yace abincin mutunci ake, wallahi ba da kai ake ba, ba a kullakullan daren ne ana yi. Sai ce da na rana da na dare duk kuna zuwa ku kulla mana, ku ce mu kiyaye shi, ba fa kai za a kiyaye ba, littafin Allah ba za a kiyaye. Istamuruna na, lokacin da kuke umurta mu an kafara billahi, mu watsar da Allah, a ce Allah kadai, wa naj'ala lahu andada, mu sa masa mataimaka, ai dole sai da taimako, ai duk waɗannan abubuwan da kake gani ƴaƴan shi ne. To yanzu ba karatu Allah ke mana ba a duniyar, yanzu kasar da ba a tunanin za ta watsar da ƴaƴan Qur'ani, yau gashi an mai gari an ce ta fara sanarwa watsawa ko Iran ta ce hatsaniyar ta ishe ta haka, bari ta rike na Allah, su ma sun hau layi, kasar da ba a tunani, dama Misratin har yanzu cikin aiki suke, kwamitin Saudiya shi ma na tace karere shi ma, ka ji karere da an gama tace ta aka ce tintin ba, ai yanzu da saura, to tafiya dai ce tafiya, to kuma ka dawo cikin gida nan Kano ka ga wannan bawan Allah, Malam Abdul Jabbar ba, duk matakin da ake so a nuna mutane kenan, an ci mutuncin annabi, an kawo hatsaniya, an ɗora mutane akan gaibu, akan ƙarya, da cin mutuncin annabi, yanzu duba da kuma aka yi masa cafi ma, to ina za a ni? Kuma labarin nan fa karantawa yi haka yake, kuma a karance, kuma in ka karanta duk tashin hankalinka dole ka yadda haka abin yake. Dan musulmi dai ka ɗauke shi daga kan Qur'ani, bai da ma lokacin karanta Al-Qur'anin, amma lokacin musu da kumburi ya masa yawa, ai ka san an samu asara, an samu asara, shi yasa wannan ba Allah ba karamin karfin hali ba. To yanzu kaga abu ya tafi kasashe, kuma su ma sun gani tashin hankalin, kawai mafita a dawo din, wai da ya Allah ya ce zai cika hasken nasa, ai da hakan ne, ana tafiya ana tafiya can, sai ka ji wani ya tsalle ya ce kai akwai matsala fa a Buhari, kamar yadda ya tsalle a Kano, ko mu ba mu isa mu faɗa ba, kaga dai shi ya faɗa, ko matsalar da ita ba, ba fa Buhari shugaban ƙasa ba, Bukari yawo ba a ciki ake gano matsalar ba, to an gani a Bukari ma balle musulmi, to balle kuma kayo ƙasa, kuma matsalar fa akwai ta, kuma su ma sun san akwai ta ɗin. A ɗora mutum kan tatsuniya tsakani da Allah, a ce ɗan matashi na zuwa ga shimfiɗar annabi, ga ta annabi, ga ta matar annabi, wai da aka tambaye shi leƙen asiri ne kaje, wai don in ga yadda yake sallar dare, kuma kai ba za a ji haga yadda kake sallar daren ba, baka yadda ba, wai wanda ya sai ɗauko jaridar labari da Allah anya bai mara sanin ya kamata ba kuwa, in kai magana ce rawa mu Bukari, to mu muna nan dai ƙalan lafi. Shi yasa Allah ya ce za su yi musu ranna, bal makarul layl wan nahari istamuruna an kafara billahi wa naj'ala lahu andada, shine dai rigimar duniya. Wa asarun nadamata, malaman mabiya jagora za su ɓoye nadama, ka san mutum ya ƙware da munafici ko a lahira ayati ce hayyai dole ya gwada, ka ga ce an ɓoye nadama ka lamara awul azaba, lokacin da suka ga azaba, sai Allah ya ce to kun gama rigimar, ga mabiyi ya ce ka cuce shi, ga ka ga ɗalibin, ga malamin, Allah ce ku gama surutun,
waje annal agalala ce a kawo mari a daure su su duka to kai ka ce in sun suka badda kai alhaki akan su shi kuma qur'ani yana cewa da kai da su duka sarka ce akan ku ka duba waje annal agalala fi aqnaqil ladina kabaru duka shikenan wanda aka ziga ya yadda cewa qur'anin nan bai ishe shi saurare ba ba addini a ciki da wanda ya zigar Allah ya ce duka a sa su a mari shi yasa a lahira Allah ya ce duk wanda hagani a wuta kakkai mun magana kai annabi magana ma kakkai mun wala tasal ana sahabil jahim aya ce kuma amma kaje da zuwa zai fadi sai zo ya samu Adamu a wata ruwaya ya ce Adam kaje Allah zai sa mafi yawancin jama'a a wuta yanzu mu yanke shawara ni da kai yi kokari ka kwaci rabi kwaci rabi yana nan a cikin duratul nasiha Adam ya ce a Muhammadu a Muhammadu ni dai ina tsoron tunkara Allah eh gaskiya to shi Muhammad sai ya kundun bala sai ya je fadi gaban Allah ya ce to Allah al'ummata ba shi zai dai abinda kai ba shi zai in kai qur'ani ne ba za a ba annabi kai ba a rutar zaka dawo ba wannan karatun ba abin tausayi ba shi Adamu da yake ya san bakin garan ce a Muhammadu fi bazani ba ya mu dade wasu ko shekaran da nayi nazarin hadisin nan nace ikon Allah aje lahira dai annabi mai nemi waɗanda suka karanta qur'ani yace bari in ga zaman ku aljanna hankali na ya kwanta ba wai sai ya nemi ɗan iska kai jama'a to ni dai ko karatun qur'anin nan iskanci ne wai annabin wa zai ceta ni to dan iska dai aka ce zai ceta to ko karatun qur'anin nan iskanci ne wallahi muna cikin ceta ba sai ai wata masara ba ko mu ji daban ai ba sai an ja aya ba ni na yadda za a yi cetan to wannan ma lalacewa ce to lalatattun annabi zai ceta ni ma ina ciki na lalace na bi qur'ani ba shikenan ba kuma da nabi kare to wa ma arsalna fi qaryatin min naziri illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun wa qalu nanu akzaru amwalan wa awlada wa ma nanu bi mu'azzabin kaji su malam wada kuma su kuma gorin kudi da yaya to ba kuka gani yana da wani abin kirki a duniya kamar salatin ne kamar salin lakira hadisin su dogon an yi gabas wa ma arsalna fi qaryatin ko Allah ya ce ba mu taba yo aike a wata alƙarya min nazirin wani mai gargadi ba illa qala mutrafuha sai masu kudin garin sun ce mu zuba mu da ku inna bima ursiltum bi kafiruna abinda aka aiko ku da shi mun kafirce Allah ne abinda zai yi to gara ma namu masu kudin yanzu kaga su musulmi ne ba sa fadin irin wannan to su annabawa kaji abinda ake zare ake ja mawadatan su ce mu zuba mu da ku yanzu dan Allah akwai bukatar mawadaci ai ya dan dafa maka in ka shiga uku ko to sai Allah ya jaraba ku ga talauci gashi kun ce Allah kuma mawadatan suka koma gefe suka ce kuma da su za su yake ku wannan ba jarabawa ba kai da wani mawadacin ma zai kawo ya san maka ko ba yawa to su annaba ba samu wannan ba ma wa qalu suka ja gefe su ne musu gori nahanu akasar amwalan azuba a gani ai mun fi ku dukiya in dai dukiya ce wa auladan mun fi ku ƴaƴan da zamu sa su yi muku rashin mutunci in takamar rashin kunya kuke ji to aka turo su ƴaƴan ya hake gani haka fa aka yi wa annaba kuma suna nan jira suke a ce ku yi kawai su yi to dan Allah dan annabi annabin da ya zo wannan labarin kaji ɗahir wa ƴaƴan kalala Allah raba mu da su to mu namu nan musulmi ne ba sa qur'ani haka nan to waɗanda aka jarrata da wannan masu kuɗi sun ja zare kuma sun ce da kuɗin da ƴaƴan za su yi amfani kuma su ci mutuncin ku kai da baka samu wannan ba ai sai ka gode wa Allah suka ce kuma duk abin da muka yi a duniyar nan wa ma na hanu bi mu'azzabina mu ba irin wanda za a yi azaba bane ka je ka gaya wa Allah kai kana samun irin wannan marasa kunya yau wa qalu ka kalli karatun nan fa ul Allah ya ce to ga musu inna rabbi ul inna rabbi yabsudu rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakin akthara an-nasi la ya'lamun wa ma amwalukum wa la auladukum billati tuqarribukum inda nazil fi
illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum jazaa'ul bi'fi bima aminu wa hum bi ghurfati aminun. To kaji Allah yace to wai ka ga masa mana inna rabbi kai fa ba a haife ka da kudin nan ba, in kai gadara zakai fada da addini matsiyaci fa aka haife ka, baka wannan tunanin ne kila baka fara tara kudin ba ma sai da ka ba shekara 10 baya. Wani ma sai da gangara ta zo fa wajen 50 ya gama cin uwau ya tsufa zo an daina jin dadin abin kuma kuma a hakan ma wai wani aikin zai dauko ya fada da addini. To ko da 'yan miliyan ba iyaka aka haife ka, in ka ce zaka taba littafin Allah zaka ga ƙarshen ka. Shi yasa Allah ya ce kul ga musu inna rabbiy yasdirin ka ku damu. Ai sauƙaƙe arzikin nan hannun Allah, yana sauƙaƙe shi liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. Nawa ne za a ce ga kuɗin sai kuma a waye gari gobe a ce babu ba? Nawa ne a yau ba kuɗin gobe kuma sai a ce ya fai kuɗin? Wani kuma haka zai taso ba kuɗin kuma ya ƙare ba kuɗin? Kuma duk wayanka kana ji kana gani sai ka ga wani bayi da wayan Allah ya ce shi muka ba kuɗin. Ya rubuta sunansa fa ba zai iya ba. In an kira shi a waya ba zai ce wannan mati ne ba ya gane sunan ba, ba zai iya ba. Sai dai ya daga kawai. Sai dai ya daga ya ji murya ya gane ce to kai ne, waya ce ba ta ganuwa sosai. Amma ko Allah ba shi kuɗin. Allah ba ruwan shi da jahilcinka, ba ruwan shi da kalakka, ba ruwan shi da kyanka, ba ruwan shi da ɗan dangi, yana ajewa inda ya so ne kawai. Yo idan masu wayo ake ba kuɗi alaji kai yaushe zaka samu? Wani ba tafiya zai karanto wayan sai ya gama kaf, sai Allah ya aje shi karkashin jahili yace sai ya baka albashi. Waye kajur kenan ya takure shi ba abinda zai iya kuma ke yawo da file din kuma a hammata ba abinda zaka iya, ba boko ke sa ai arziki ba, Allah ne kawai. Walakin na kasaran nasu la alamuna, sai dai mafi yawancin mutane kuma sai a hankali ba a gano hakan ba. Yace kuma me zai kusanta ka ga Allah karatu na biyu? Kasantuwarka ka tara kudi shikenan sai Allah ya ce da kai yake Allah za ka ga wa arziki? Arzikin sama da ƙasa fanashi ne, dan kai kudi sai ka cika wa Allah ido ya ce da kai yake yi? Sai ce a'a, ba haka labarin yake ba. Wa ma amwalukum wala auladukum, babu wani tarin dukiya naku ko kuma yawan ƴaƴa marasa kunya, billati tuqarribukum indana, wanda za su sa ku samu kusanci a wajenmu. Ko kai ka haifi Kano duka, ba ruwan Allah da kai. Kuma ko kai ne duk duniya ba mai kuɗinka, ba ruwan Allah da kai. Ba abin da zai sa wannan abin ya zama zulfan ka samu kusanci. Amma ka san wata ruwaya ba cewa aka yi, idan Allah ya ba ka kuɗi a duniya, to mu talakawa sai mun shekara 500 muna jin daɗin aljanna, sannan a buɗe ma ƙofa a ce shigo. To anya wani fannin zai ji daɗin a can kuma wallahi ya riga ka shiga aljanna, saboda mai yayi amfani da dukiyar inda ta dace. Ya ka ce ai falalar talauci, ka je ka duba babin falalar talauci, yo falala ce da talauci. Kai kullum kake tawa da kanka kana neman ya kice shi, ina wata falala? Babin falalar talauci, in ka duba za ka gani talaka sai sun huta shekara ɗin. To ko Sulaimanu ma a ruwaya haka aka ce, Annabi Sulaimanu ma sai talaka sun gama shiga da shekara 500 yana bakin ƙofa, saboda yayi mulki ya tara kuɗi a tsaye kawai, ba a buɗe mai shekara 500 alaji. Kuma ka san shekarar lahira, inna yawma inda rabbika ka alfi saratin, yini ɗaya a lahira kamar shekara 50,000 ne na duniya. Yini ɗaya haka littafin da bai ƙarya ya faɗa. To sai aka ce shi Annabi Sulaiman sai ya shekara 500 a bakin ƙofa ba buɗe ya shiga ba, saboda ya tara kuɗi. To ni da ba Sulaimanu ba fa, in ne kuɗin. Ka gama ce ya tashi ya sha koko da safe, Alhaji ya zo da mota wacce ku ci a nan mun ci a can, nan ma wuya ka ci can ma wuya za ka ci, sai ka muku ra'ayi. Alhajin zai ci a can wallahi baka ci a can ba, sai dai fasiki ne Alhajin. In ya ƙare a shashanci kawai shikenan na tsiyar take. Amma wuya ce ka ci a nan kuma za ku ci a can. Saboda ka ba ruwan Allah da wannan tsarin, duk shirme ne kawai irin na mutane. Waye yake abinda Allah yake so? Kana da kuɗin ko baka da kuɗin? In baka da kuɗin kake shegantaka nan wahala can wahala. Allah ne za ka yi shegantaka a nan saboda ya baka a talaka, ka je lahira ya ce shi kenan, saboda ka ƙara talaucin duniya shiga aljanna.
ashe ma abun ya zama tatsuniya kenan. Yace illa man amana, ka ji zancan ba ruwan Allah da talauci da yawan ƴaƴa da yawan kuɗi, illa man amana, sai wanda ya yarda Qur'ani nan gaskiya ne, kuma ba da baki ba. Wa amila salihan, yayin aikin da Qur'ani yace gyararre ne, wallahi kaji amila salihan fa Qur'ani ke kira, ce to ya za a yi a gyara aiki in ka ce Qur'ani, shi ko Qur'an da yazo yace da Allah ka duba wannan karatu, amanu fa wa amila salihati, yararin aikin fa anan suke, amma sai a karfa karfa faulai kalum jaza'u dhifi, wannan sune da sakamako ninki na bima amilu, abinda suka aikata. Wahum fil burfati, suna cikin benaye dakuna na alfarma, aminina suna cikin tsaro, kamar yadda muke cikin tsaro a Najeriya yanzu. To ko lahira ban ba tsaro, alaji aljanna fa bata da dadi, ka kalli dadin lahira idan aka ce ba tsaro. To yanzu ba gara a ce muna da tsaron, muna da talauci ba. To yanzu bai ta hadu ba tsaron, ba kudin, ba mutuncin, ba bin Qur'ani. Kuma rashin bin Qur'ani duk shi ya kawo sauran fa, ba wai wani abu bane shi ya kawo. To ko rayuwar duniya aka ce ba ka da tsaro, yanzu dan Allah aka ce da ba, kar ku manta jama'a, rayuwar da aka yi ta shekaru kaɗan baya ba mai yawa ba. Idan kana ƙauye za ka yi tafiya daga wannan garin zuwa wancan garin, abinda kake tsoro kawai, an ce a tsamiyar su Musa akwai aljanu, aljani kawai kake tsoro. An bai wannan zamanin sosai ma ba da wanda biya ba, ba ka tsoro. In ka ga mutum ma daɗi za ka ji aljanin nan ya ga kun ƙara ƙarfi, ma ba zai ma shegantaka ba. To yau ya labarin yake, yanzu dan Allah dare ya yi maka daga ƙanƙara za ka katsina, da Allah a ce ka zai karfe 9 kamar yanzu, daga ƙanƙara za ka katsina, ce to ni matsalata aljanin hanyar nan. Yanzu ba aljanu kake tsoro ba, dan uwanka mutum ne kake tsoro. Kuma Allah sa ta yi tebaci, ka ji a can wajen 'yan tumaki, daga tumaki yadda za su bazu a kanka a lokacin. Yau an samu rayuwar da wai ba aljani ake magana tsoro a hanya ba mutum, amma da ake a kifan an ji ba su da ilimin addini mutanen, amma akwai tsoron Allah a aikace. Tafiyar ka kawai aljani, malamai in sun ce ku bari ko ba su ba su aya ba sun bari, in sun ce ku yi ko ba aya sun yi, yanzu sai ka kwana ka shekara kana karanta ayoyin Qur'ani, to kuma sai a shekara ana kamuta ka. To amma me biyo baya, ni da kai in ka ga ban ji tsoron ka ba na san ka, amma wallahi in dare yanzu mun daina tsoron aljani, ni kake tsoro ina tsoron ka. Yanzu nan ba bala'i ba, aljanin ma ka ga yanzu gaba ɗaya ba ta so ake, ba ta manyan aljanin ake. Yanzu da Allah ma tashi karatu daga 'yan tumaki mu biyo, ashe mafa kana ga taya ta lalace muna 12 dare lokacin ana jaraban nan, direban kansa ba kana jin abin da yake cewa. Allah dai taimake mu, Allah dai taimake mu, kowa abin da yake ce 12 dare ashe mi ka fara daga waya a gurin, ko hasken waya ma ka kunna a gurin, mun shigo nan ka buga karfe 2 dare. To in yanzu ne alaji ai ba za ma mu fara tafiyar ba. To farko abin ne lokacin da dama kibiya a ido, bai zo ba sosai lokacin. Wannan wani irin bala'i rayuwa ne, in ka ga dan uwanka mutum kana jin daɗi, ka ga mai agaza maka ko matsala ta faru, amma yanzu a ce wai alaji an daina magana aljani sai mutum. Wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika fil azabi muhdharun, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Kun ga abin tsoron kuma matsalan nan ba san inda za ta tsaya ba, da Allah ya sa mun ga tsayawar ta ma. To fitinar ta kai fitina, kana nan a gari ka kwanta lafiya, Allah ya daga maka kafa a karanta ma Qur'ani, ka karanto Qur'ani rashin mutunci. A daina hangen can gurin kurin, ba dajin kawai ake hange ba, cikin garin ma haka abin yake. Wanda aka jagoranta a addini shi ke sukan Qur'ani, jagora ba aka bashi musulunci aiki, amma shi zai soki littafin da manzon Allah ya zo da shi.
kuma ya tattare ka da shi Allah ke yi kamar Allah tsoron sa yake ji yace wallazina yasauna naji kamar arama ce sa'u wallazina yasauna wadanda suke kokari fi ayati na wajen kokarin banza fa kokarin banza akan ayoyin mu sai sun taka birki mu ajizi ne wasu masu sawa a gajiya a daina karanta qur'anin ulaika fil azabi muhdaruna wannan sai su gama za a tattara su cikin azabar Allah naka ka gaya musu inna rabbi yafsid rizqa ko ka ki Allah ko ka bi hanyar da Allah yace ka bi to Allah shine mai sauƙaƙe arziki sai kai ta shegantakar kai ta abin da kaga dama amma jiya yau baka tara komai ba baka ganin ana haka sai ka jira na kata mutum ce miliyan kaza ya samu ba shi wata uku amma Allah ya masa albarka 100,000 in wani mai jan bakin ya samu sai kaga wata uku kawai ya daina jin haushin kowa kaji har da kudin bazawara a ciki ya 20,000 a 100,000 kullu amma idan Allah ya kwashi albarka sai kaji miliyan kaza an karbe su ba hanyar da ta dace ba amma wata biyu ku shikenan babu su wala ba labari ka tsaya Allah ya maka arziki kawai wa yaqdir lahu kuma ya takura wanda ya ga dama ka san takura nan da yake duk farashin kunyarka da irin duk abin da kake da kai kudin in Allah ya takura ba za kai ba wa ma anfaqatin min shay'in duk wani abu da zaku kashe na dukiya ko menene fa huwa yukulifu shi wannan abu Allah zai cike muku gurbin zai bayar wa huwa khairur raziqina Allah ko baya yaudara baya fada ma ƙarya shine fiyayyen mai azurtawa dabara aka ce wai wayo baya daura kaya dole sai da igiya shi yasa duk irin wayanka ka tara kudin ba garanti bane sai Allah ya so wa ma yashirun jami'a ko وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ قَالُوا سُبْحَانَكَ مَا كَانَ يَنبَغِي لَنَا أَن نَّتَّخِذَ مِن دُونِكَ مِن أَوْلِيَاءَ وَلَكِن مَّتَّعْتَهُمْ وَآبَاءَهُمْ حَتَّى نَسُوا الذِّكْرَ وَكَانُوا haka yake wakano ka ba shi bane ba to bari ba tuno sauran kafin wani ya baka zarkar 1000 ka fi gane wa yawma yahshuruhum jami'an ku tuna da zai je 2000 duk wannan targadan kun daina jin shi ku tuna da yinin da yahshuruhum jami'an Allah zai tattaro kowa da kowa da mutanen banzan da na kirki kowa zai zo gaban Allah summa naqulu lil mala'ikati to yanzu a duniya jama'a idan ka ce ka rike wani mutum shi zai kai ka gurin Allah idan akwai a wanda ya kamata a rike ya kai kamar mala'ika shi fa yaban sa Allah ya la ya asunallaha ma amarakum wa yafaluna amma ko su junan su ba sa rike juna wajen ibada kowa abinda Allah ya sashi yake to za a tattara mu a fara da mala'iku tunda su ne na kirki Allah ya ce da mala'iku a haula iyakum yanzu waɗannan watsatsun ku ne waɗanda kanu ya abuduna suka rika yi wa ibada kanu za ce subhanaka tsarkinka ya tabbata anta waliyuna kai ne mai jibintar lamarinmu sai ka ce mu yi sai ka ce mu bari min dunihin ba su ba ruwanmu da su bal kanu ya abuduna jinna aljanu kawai suke bauta ya ce aksaruhum mafi yawancinsu bihim muminuna da su suke yadda mala'iku sun yi fure kai kuma duk girman malintarka a tsayi da kai gaban Allah ka ce kai ka ce su bi ka zaka ba su aljanna an ya ranar nan za ta maka kyau kai fa mai laifi ina ka fito laifi a ina kake gurin laifi gobe mai ka shirya laifi wai amma a rike ka kai zaka ba wani aljanna Allah ce fa yau mai yau dai kallamuku ba abu kulli ba abin nafa ta baci yau dai junan ku ba zai amfana wa juna komai ba wala rabba ko wata matsala duk girman malami ba zai jefa ka matsala ba ranar lahira kaji karatun fa ka daina jin wani malami zai jefa ka matsala a ranar lahira kai da kaje da aikin ka shine matsalar ka kawai in kai kaje da shi wala qulil ladina zalamu rannan zamu ce waɗanda suka yi zalunci ga littafin sun ki zuqu azaban narin lati kuntum biha tukazibun yau za ku dan ana ta ki da su har ma Allah ya ce to laifin su a duniya ka ji irin laifin su wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum
وقالوا ما هذا إلا سحر مفتري إلا إفكم مفتري وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين دالا ككلونا آية ركو ديتي وإذا لوكacin da su irin waɗannan mutanen wanda za a ce ƴan wuta ne tutula alaihim ayatuna za a karanta musu ayoyi mu matsalar sa kawai kace Allah ne yake amma idan zaka ce zaka kira sunan yake ce mai budari da larabci tunda ba sani ba kace shi ya faɗa ce aida an yi manyan malamai to bai san sunan budarin da larabci ba bai sani ba sai ce ka Allah radiyallahu anhu Mono ake cewa haka ba nan ma wanda ake ganin sun waye a ilimin ba ma suna ganin daga su sai Allah ya isa kowa mushriki ne mutum zai ce qala ibnu badda radiyallahu anhu to menene ibnu badda dan agwagwa yadda Allah ta tabbata a gare shi ya ci kaga ka tsaya na muƙamala sai to ni labari ya bu karbi na bana bin dan agwagwa bai sani ba ai bai san me ibnu baddan ba ai to bai san menene bada bada larabcin kansa to ba dole a samu matsala ba ka zo muƙamala mutu ya ce ibnu badda radiyallahu ta'ala no ai ka san samu matsala kuma an samu matsala kuma ka ji inna haza lafi su bilule ba haka ne mutanen mu nan ba ma su muƙamala inna haza lafi su bilule ita ce tace annabi ibrahim yayi kaciya da shekara 100 Allah ko anan gurin sun zo kan walata qur'ani ai akwai aya inna hadha lafi subilule kaje ka zo ran makabala zaka ji gurin ita ce tace ibrahim ya tsaya har shekara 100 ba kaciya shi lule din ne ga allola da yawa shekara 100 ce lule da ba kan shekara 100 ce lule ai sai alabar zai a hankali alaji kalu ai an nuna din kuma an tafi wallahi an nuna sai abinda Allah ya kalu suka ce ma za illa rajulun kun ji sharrin da ake wa masu karatun qur'ani ba yau ba ma guza ko saurari ayan nan kalu suka ce ma haza illa rajulun wannan fa kawai wani mutum ne yazo yuridu an yi saddaku ya hana ko amma kana ya abudu aba'ukum abinda iyayenku yanzu a ce shi kadai ya san daidai ka zama wani gurin cewa suke a basharar min nawahidan na tabi'u kawai mu sa mutum gaba dan yare na bana hankali ya ce shi ne kawai shi ne wanda ake wahayi wasu da wannan bala'in za su mutu maimakon ya daina kallonka ya kalli me ka karanta ya je ya duba wani haka zai mutu kawai din neman girma ne ake yi a haka ake cewa yau girman za mu neme shi da qur'ani kai in banda baka san meye qur'ani ba a Kano ka nemi girma da Qur'ani ko farin jini mun san fa da abin da ake neman girma wallahi da ganguna ake neman girma a Kano muna tare ganguna wallahi da ƴaƴanku da matanku da ƴan matanku dole he kaga sun zo suna juyi a gaban mu dole ko ka so ko baka so ba duk kishin da kake mata da mun kada he ta zo to me ne neman girma a Qur'ani littafin da duk duniya ba dan da yake da bakin jini ma irin wanda yake cewa ga Qur'ani layin farin jinin ai mun san shi kaga dai dan adam iya kishi aka ce matarsa to wallahi in muka dau layin farin jinin he matarsa ta rona da yadda matar sai ta in ta zo ma he ta yi juyi a gaban dogo ya ja bakin tebu kama duk da haka wai wani neman girma da wazin qur'ani zaka nemi wani farin jini da girma ai me neman yabo me neman yabo da me san daukaka ba zai fada mutane qur'ani ba kai ne kawai kake ake baka san dawar garin ba wallahi wa qalu ma hadha illa ifkun muftara suka ce to wannan kawai ifkun farfaganda ce wanda ake kirkira kawai ka kirkiro ka san mu ma ka ake ta fassara ma irin tasu daban yo ai wanda ma kaje yana kiran balaga yayi karatu wani fa bai san ma me balaga ba kawai dai sai irin taka ai wani ma bai san balaga ba ma kwata me ma balaga oho wa qala allazina kafaru lil haqqi maguzawa suke fadin kazaman magana lil haqqi akan qur'ani lamma ja'ahum lokacin da yazo musu su ce in hadha illa sir wannan ai tsafi ne mubinin afili kuma inda zaka san ƙarya ne yanzu ba ai zamanin da ake cewa wai masu bin qur'ani tsafi suke ba har ma in sun dafa abu karkaci ko samu 20,000 da Allah ka ba dogo ai ya hu bakin jini ya bi ni bakin jini ko
ka ba dogo 20,000 ya ba wani wanda bai san Qur'ani kaga zai karba ko zai karba ba ya tsoran aiwa 20,000 din tsafin dan can balla to haka sharrin yake haka yake jiya haka yake yau gobe ma haka yake wama atainahum sai inda ba dadin wama atainahum min kutubi yadrusunaha wama arsalna ilayhim qablaka min nazir وَكَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَمَا بَلَغُوا مِعْشَارَ مَا آتَيْنَاهُمْ فَكَذَّبُوا رُسُلِي فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ sai Allah ya ce duk wannan hayaniyar da suke wa ma atainahum min kutubi ba wani tare littattafai da muka taba ba su yadda rasulu ha wanda suke karantawa lalle wama arsalna ilayhim qablaka min nazir kafin kai muhammadu ba mu taba turo wani mai gargadi ba kenan suna umminan da yan gargajiya a zaman gargajiyar ake ba addinin kuma ba mutunci sai ce wa kazaban ladina min qablihim na gabanin su ma haka suka karyata qur'ani amma na yanzu karyatawa suna yi cikin talauci sai ce wa ma balagu mi ishara idan karba arzikin da muka yi musu goma ba su kai kashi ɗaya na ma'ate na wanda muka ba wadancan ba waye zumo da amana arzikin irin na wadancan ya zami ne a hakan fa da talauci ka duba yadda muke a hakan fa da talauci su kuma maguzan baya zaka ga cewa ga dukiyar ga technology su gida ma su tsaya suna gina ma na siminti wata aya cewa ta yanci baya gidan tsiya ne kawai watan hituna min aljibali buyutan ne in kaga ma sun tsaya suna gidan siminti matalauci ne wanda duniya ta gaddama kawai mu kuma zuwa yake yin na siminti wanda duniya ke yi da shi kuma kila kai haya kuma a hayan ma ka zo kuma ka haye wa qur'ani wani rashin mutunci to koma gidan ne irin namu alhaji gidan tantabaru me abun burgiya da zaka tsaka wa Allah bigiran ciya ciki ina abun yake kaji Allah ya ce to su wadancan ma din sun yi kafircin da hujja to mu namu wallahi ba hujja amma sun yi anji ga mulki ga kudi fa kai fa kana da kiri ya haga bala'i na ya kare kansu kudin kenan baya maganin musifar in Allah ya aika ta wala yuraddu ba'suhu an al-qawl mujrimina inda ya tinkaro to shikenan da masu kudin da masu mulkin da iya dabarun tsaran Allah ya ce in bala'in Allah ya zo baya yi ba gashi bala'in Allah ya zo ba duk komai ya kasa aiki da kudin da tsaran ya kasa Allah ya ce ka gaya musu abinda ba a so da kul innama a'idhukum kul innama a'idhukum biwahida amatabumu lillahi mathni wa furadi thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabi shadid wal ka gaya musu innama a'idhukum biwahida ine muku wa'azi ne da kalma ɗaya tal Allah nake ce muku ya ce Allah kaga dai Qur'ani Allah da in kaji annabi ya ce wata magana ta ake kul talle sai an ce nan ma fadi idan kuma ya fada ba tare da kul ba idan Allah ya yarda da ita to sai a sa mata sainin sai a bata cikin Qur'ani ko Musa ya fada ko Shu'aibu ya fada ko Yunus wai ba ka ganin wa idza qala Allahu Musa wa idza qala Allahu ya isu wa idza qala Musa liqaumihi wa qala Musa duk ga yana wa idza qala Ibrahim ba ka jin ne duk gasunan hadisan annabawan gasunan illa masha Allah wa qala nuhu rabbi shi mai qur'ani da yazo ya fadi mara dadi yace wa qala rasul ya rabbi inna qaumiya takazu hadhal qur'ana mahjura da muwasa shi an kaura cewa qur'ani ba wai an je an yi kungiyoyi ba lalle ba su bayyana wannan hadisi wannan hadisi bai da dadi ne sai mai imani bai ma inganta ba zuwa wurin su yace an taqumu lillahi ku tsaya domin Allah kun ibada masna kuna bibi ne da kai da dan uwanka ku dubi Allah ku ga Allah wa furada daga kai sai Allah ba mai ganinka kuna tsura daidai kunku ku tsaya ku ga Allah yanzu a ce dan Allah in bana ganin mutum bazan addini ba wa furada ko lokacin sallah yayi ina gona kawai azan ta ce na waiga makauta na duk sun tashi bari ni bazan sallah ba wa furada ta zo guru sun mata tafakkaru sannan ku tsaya kada san zuciya ya dauke ku ku rika tunani annabin da kuke karawa hauka ma bi sahibukum min jinna abokin nan naku ku kun san ƙarya kuke ba haukan yake ba
yanzu wannan wawayen wanda suke kade tunanin mutane suna ci akalaka take shi ma san ƙarya yake yi har zuciyarsa ya san ƙarya yake yi to yanzu wanda yace da Allah mahaukaci ne har zuciyarsa fa ya san wallahi ƙarya yake shine fa mahaukacin kuma shi ma ne shine fa akalaka ta abin haka yake amma sharri da yake an saba yin sa to sai a sa maka sunan ka dauka ko kana so ko baka so yanzu annabi da aka ce mai mahaukaci mahaukacin ne in huwa illa nadhiru Allah ya ce ƙarya ba suke laifin annabi kawai yana musu gargadi ku daina batala nadhiru lakum ne kawai baina yadai yana gargadin tun kafin azabin shadidin azaba mai tsanani ta zo in fa ta zo shikenan kuma an riga an makara sai ya ce ka gaya musu wai me yasa in ka gaya musu qur'ani ba sa yadda da shine ko laifin naka ne ulama sa'alatukum min ajrin fa huwa lakum in ajri illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid qul inna rabbi yaqdhifu bil haqq allamul ghuyub ku ji karatun nan fa yace kul ka gaya musu ma sa'alatukum min ajri yanzu mun tashi wa'azin nan gobe da safe da a ce din ranar asabar washe garin wa'azin nan muna bi gida-gida mu ce to a ba mu kudin wa'azi naira 100 nawa za mu tara a satin yaya kare kuma sanin qur'ani yanzu ma Aisha da yake na da karfin bara ya bi mu iya bara a ce din ran asabar yau samakon gwane ce je akai wa'azin juma kawo 100 ko ne ne a gidan ko da ba dan Allah yake ba amma ta tsaya ba dan kai ba ka zama inda aka zo magar ba dan Allah ai magana ba dan Allah yake ba ta taso ba laji ashe ma an ga ma mai dadi kaji Allah yace ma sa'altukum min ajrin a duniya idan akwai abin da musulmi ya kamata ya biya kuɗi kasa a karantar da shi wallahi ba irin qur'ani in dai musulmin na gaske ne to a hakan ma an ce kakka biya kudi yace ma sa'altukum min ajri fa huwa lakum ba ina tambayar lada bane wanda kuka mallaka in ajariya ina gaya muku dan Allah ne ba ni da wani albashi da nake sa rai illa Allah sai a wajen Allah wa huwa ala kulli shay'in shahidu Allah kuma shine mai sheda akan komai da komai to ba a tambayi kudin ba ma kalli yadda ake bala'i kullu yace ga musu inna rabbi yaqdhibu bil haqqi Ubangiji na yana mai da martani ne na gaskiya da kun ga martanin bala'i ku caji kanku kawai akwai ba wani abu da muke mantawa akwai tsohon taru na laifi Allah sai ya aje shi an yi shi shekaru sai bana ya ce to yanzu kuma za ku dauki adashin ka kalli karatun nan me bai ba Najeriya nan ne menene bai ba to Allah innama nuli da hudin ai shine tsohon taru an yi abin banna shekarun baya ba ku gyara a lokacin ba an ba ku notice ba ku gyara ba yanzu ba ku gyara ba sai Allah ya ce to ga rana dauka adashi kowa ya dauka kuma ya je abin da zai in ma baka dauka ba sai an dauka ma dole wallahi an dauka maka naka shi yasa ya ce kul ka ga musu inna rabbi yaqdhibu bil haqqi Allah yana bai da martani na gaskiya ne wannan martanin kawai laifin mu ne dan shine allamul ghuyubi da Allah zai buɗe maka laifukan da ake na ɓoye da ka sha mamaki na ɓoye an kashe al'umma a sirri iri daban-daban wanda baka sani ba sai Allah da yanzu gashi muna ɗauka adashi kuma sai abin da Allah ya kuma wal ja'al haqqu qul li ja'al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id qul in badaltu fa innama adillu ala nafsi wa in yatadaitu bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib kaje yanzu da an bu wannan meye abin rigima a duniya ai ba magana rigima yanzu dai aka ce mutai ce ma ka bace to ni kai na ni kadai na bace ko to kai da kake shiryayyen je kake shirin ka ni na bace din ba shikenan bane to wai hakan ma ba a yadda ba ja al haqu gaskiyar dai ta riga ta gama zuwa wanda baka so da ce aka yi za ta zo sai ka dauki matakin hanawa ka ji qur'ani da jefa magana yace to ta riga ta zo kuma kai kuma baka so ya zai kuma sai ce wa mayu bidul badil badil ismul fa'ili mai batanci akan gaskiya wa mayu bidu in zaka bashi duniya duka ba zai iya kirkirar wata gaskiyar ba
wa ma yu'idu, kuma gaskiyar da tazo ba zai mai da ita babu ba. Subhanallah. Sai a zuba a gani wane kake jin zai yi, za a bada Qur'anin ne a mai da shi kamar babu? Sai ce kurga masa iddalaltu, je ka in na bace fa illa ma adillu ala nafsi, na bace dan karar kaina. Ko kuma in mun ce Qur'ani mu mun bace, to mun ji da mu da ƴaƴanmu da iyalin mu mun bace, kai da ƴaƴanka da iyalinka ba ku bace ba, shikenan a zuba a gani. Kuma kaji karatu yace wa inni tadaitu, annabi yace idan kuma shiruwa nayi ba fa kokari na bane ko kuma wayo na ko darajata, a'a fabi ma yuha ilayya rabbi, dan Allah dan Annabi ka kalli karatu ne. Idan shiriya nayi na zama shiryayye, sanadiyar abin da Allah yake mun wahayi ne. Fabi ma yuha ilayya rabbi, ai karatu ne ma ya sheka kaje kai ta duba shi. Yau kuma wahayin ne ake cewa ka buka bace, lalle mutanen akwai abin tausayi a labarin su. Innahu sami'u, Allah mai jin ku ne, kar ma ku yadda da wahayi. Karibin kuma yana kusa da ku, Allah baya nisa, balle a ce sanda Allah ya tafi balaguro wani yayi shegantaka Allah bai sani ba. Walau tara ko walau tare iz fadu fala fawt wa ukhidhu min makanin qarib wa qalu amanna bihi wa anna lahu mutanawishu min makanin ba'id. Kaji muna baccin dan adam, in ka ji ya nemi Qur'ani Allah ne mai shi da bala'i. Ita tuwa kila Qur'anin gidan su wani shine tsoho, dan an ce yana da tarihi. Allah ma bai karba da sabo-sabo. Eh, rubutun hannu ne. Ba bugun kusa ba ne. Na gidan su malam ya bugun kusa ne. Ko kaji ayar. Walau tara iz fazi'u, da za ka ga lokacin da za su firgice, gaba ɗaya Allah ya ci da hankali. Kuma matsalar falafauta ba kubucewa a hannu kake. Wa ukizu, za a kama su min makalin daga wani guri karibin kusa da kayan kuri dama a hannu kake. To da ya gaba gurin gudi wa qalu amanna bihi, ce to Allah mun yadda bihi, da Allah bihi ko bihi ma. To Allah Qur'anin ne da shi kadai mun yadda yanzu. Kuma da Allah munafici. Da an zo Allah ya rike ruwan sama bihi din ne. Ce fa ta bayan gari ai sauka, dan ma nan mun cike bayan garin nisa yake. Ya masallatai bihi din kuma fa za a yi amfani da shi. Sai Allah ya ce to wannan munafikai, wa anna lahum mutanawishu, wannan kamakame ta ya zai musu amfani min makanin ba'idin daga guri mai nisa kuma. Ai kamakame ne kuma. Aje lahira dai a ce a lokacin ne za ka ce kuma eh ka yadda abinda Allah ya faɗa haka yake, to an samu matsala kuma. Ayoyi mu na ƙarshe, wa qad kafaru bihi min qablu, wa qad kafaru bihi min qablu wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id wa hila bainahum wa bain ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin murib. Aya ta 54 kenan, ƙarshen suratul Saba'i, za a shiga wata sabuwar sura kuma. Kaji Qur'ani daki, yanzu dai an ce duk ba a ganewa. Wato ni abin da yasa nake jaddada wannan, saboda mai fadin ya gane fa akwai rashin hankali tare da shi, duk ba a ganewa. To me kai da kumburi ba a ganewa, alaji ka sama wa kanka lafiya kawai, tunda ba ka gane ba, ka saki jiki kawai, ai harka kawai, ba a ganewa. In kwana muka yi ba ka gane ba, mu ne muka gane, ba shi kenan ba ne. Waƙalu amanna bihi wa qad kafaru bihi, suka bayan Allah ce kaji bayan da sun kafirce wa bihi min qablu qur'anin kafin, wa yaqdhifuna bil ghaibi, suna jifa cikin duhu, kuma jifa a duhu irin daga guri mai nisa. Yanzu dai abu ne aka aje a dan batta, kuma aka ce yanzu ana cikin dare kai jifa ka same shi. To idan ka je lahira fa kaji misalin Allah, idan ka je lahira ba aikin Qur'anin kai ba, sai a can ne za ka yi wannan. To kamar wannan ne, min makani wa yaqdhifuna bil ghaibi min makani ba'id, jifa a duhu kuma daga guri mai nisa. Ka san dai dan batta misali ka dan nema akan lahira da duniya, saboda wahila an tare bainahum, tsakanin su wa baina da tsakanin ma tahuna, abinda suke da bukata Allah ya ba su. Kama fu ila bi ashiyaihim,
kamar yadda aka yi wa iri-irin su min kauli na da can su ma da suka yi fada da littafin Allah inna mukanu fi shakkin laifin sun zama cikin kokonto to yanzu ba harka kokonto ake ba harka cewa ƙarya ne kaji kokonto fa qur'ani kaji irin bala'i dama tun farkon qur'ani sai yace la raiba fihi da kai kokontan nan kuma matsala ta shigo kuma muridin suna dare-dare da cewa qur'anin na baddi su Allah karka sa mu cikin irin wannan rukuni Allah abinda ba mu gane shi ba cikin littafin nan koda duniya tana kinsa sama da wanda muka gane Allah ka ba mu karfin halin aiki da shi sanarwa maimai ta karshe gobe ne karatun daura in Allah daga wanda Allah ya ba iko karfe 4 sannan akwai Malam Abdullahi Dijjal Lemo Allah ya ba shi jariri ko jaririya jariri masmuhu sunansa Abu Laysa huna to baban baya nan Allah dai raya ko ma menene dai Ibrahim Allah ya masa albarka mu ma Allah ya hada da namu ya masa albarka duka sannan karatun ungwabawa shi kuma sati ne gobe Allah ya yarda sannan sati mai zuwa rana ta gobe sannan kuma maganar WhatsApp din nan da matan nan suka aika a lura da maganar nan jama'a a lura da maganar nan sun bude WhatsApp zalla dan koya wa matar da bata iya Qur'ani ba ko ta iya kuma ta fasa ta daina a koya musu Qur'ani zalla karka kawo lambar wani namiji a ciki a dau mataki akan shi a hukumance lambar matarka kawai ake bukata mata su koya mata mai bukatar baki karantawa a koya mata mai bukatar fasara a koya mata group ne na mata almajiran Qur'ani kadai za su karantar da mata ƴan uwansu Qur'ani wannan shine sanarwa ta hudu ta uku kuma shine sanarwar da muka yi akan marigayi Malam Buniya wanda Allah ya kawo ajalin sa ya kwana biyar kuma a hanyar can da muka ce an harbe shi yana direban babban mota sannan akwai daurin aure GB Lahadi karfe 8 na Malam Bashir Mayanka wanda za a yi shi ma a gidan Malam Sa'adu Kuka mai takwaikwaiwa na Rijiyar Lemo wanda Allah ya ba iko sannan da na Malam Idris titin jajiran shi kuma sai waccan Lahadin karfe 10 Allah ya yarda da wasai na dogo shi kuma ran da ya kudi sai a hada da nashi kafin mu rufe da addu'a kuma an wani addu'a shi kansa Malam mai tasirin muna son ganin Malam Muhammadu Gogorawa Allah ya jinu Malam Lawan Sani mai kata kuma